Salamu alaika ya mai gida, assalamu alaika ya shugaba. Assalamu alaika ya shugaba, ya annabi. Alai wa sahabbai jimlatan, san abdallani zan mutu. Na sa sai ya dami na tu, ba zan so baki su ba. Shehu Tijjani sarkinmu ne, Shakbar Hama tsirarmu ne, Ahmadiyar wa taskarmu ne, Shak Jibri madafayinmu ne, da Modibo dole ƙofarmu ne. Kyakkyawan lamari mai daɗi ya fi masu kari, ma'ana haɗin kai cikin soyayya ban ga tamkar shi ba. Ku lura manyan uwa haɗe kai dan akwai fatahi. Annabi namu ne sai ya data mu ce, Imam Ali da Hassan da Husaini du masoyanmu ne. Ni ne Abu Ahmad daga